Muhammadu wallahi sai ka hau kansu babu har ga Allah nan sinadirin kadai suke iya idrakin wannan shi yasa to wannan dai a takaice shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace dawaitu tariqal qawmi bil mustafa na nan da hannu yace dawaitu tariqal qawmi bil mustafa na nan da dukkan hanyar tafiyar mutane ba da komai ba da annabi Muhammad yana cewa wa mana haluhu hali madaddahari ya mahu to tun daga da abin da ya nannada hanya da annabi Muhammadu ne sallallahu kuma ya ce mana duk wanda halinsa ya zama irin nawa to ya dinga ɗaukaka gazin Shehu Ibrahim ya fassara mana haffada fa'a idan kama sa na tabbata ba komun lalacewar lalatacce daga ran da ya haɗu da manzon Allah sallam billahi azimu sai ya zama ɗagaggen ɗagaggu ko kuma komun ɗaukakan ka a duniya idan annabi ya juya maka duk baka isa ka juya wa annabi ba baka isa ba idan annabi ya juya ma billahi azimi lalacewa komin ɗaukaka sai lalacewan ya gama lalacewa to anan da ya ce idan halinka ya zama irin nawa shi ya gaya mana kowane second da kowane minute da kowane hour da kowane yini da kowane kwana da kowane sati da kowane wata da kowane da'iman ya gaya mana bai da wani aikin da ya wuce annabi Muhammadu salatan muhammadan min qarsin tujailama ba wakati wa sa'ati sarantu da zikiri ba wakati ba tun daga minute second duka sun shiga cikin waɗannan ne ma'ana da'iman ya zama baka da wani abun tunani Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam a duk abin da kake kallo ina ji ana maganan da fada alka na kadala aini fufuka gaini fal aini zahir fana duka ainul aini abdalaka gaina ai wannan ka narkar da komai muradi ya kauni mustafa ainu aini wa illa fa mutifi shabi unsi ya zama ɗabi'arka da duk abokin hudanka shi din ne dai shine milka ilaika ne idan ya zama na haka idan muka ga ƴan uwa masoya sai ka ji duk duniya wallahi ka kammance da kowa da komai su din dai kawai kuma su din su yakan zama kaman biro ne wato abinda kake gani shi kake gani a cikin su abinda kake so shi kake gani a cikin su yazunnuna bi khairan wala khaira innama ra'aw hadratul mahbubi satar jamaliki to abinda ake gani kai ma haka kake gani sai ya zama abu daya ne yake hudda da abu daya sai ya zama usuli a cikin halara daya sai ya zama baka ganin kowa da mai shi ne idan ka kalle shi ga babu shi ko mata ce sakin ta zaka yi wallahi sai ka rabu da ita idan dai kai din kai ne na tabbata sai ka rabu da ita ballanta na aboki wa aka yi da shi ai duk wanda zaka yi hulɗa da shi kaga babu sinadarin nan tare da shi billahi azimu ka san Airtel ne da MTN ba ɗaya bane ba da za ka ɗauko katin MTN ka samu Airtel ya shiga ba zai yiwu ba haka ne Airtel ba za ka samu MTN ba na MTN ba za ka samu Airtel ba to ba abokin hulɗan ka bane hulɗan ba zai yiwu ba to anan abu ɗaya ne yake haɗuwa al'arwahu junudun mujannada fama fa arafa min ayi talafa fama ta nagara yake talafa ita kadai ne idan yana so sai mu ga duk duniya ba wanda muke so kamar waɗannan bayan Allah don me mun ga abin da muka gani a jikinsu wanda ba su ba wallahi zuciyarka ba za ta ansa ba don ba haka da ita ba to wannan a takaice shehu ya ce ya nanan da a ɗariƙar ƙaumi dukkan hanyar mutane bil mustafa da manzan Allah alkanzi wanda shine taska wa baha amini baha wanda Allah ne ya kira su da daha mai ashifa yana cewa wai me yasa aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne me yasa aka kira shi da daha ba komai bane lokacin da manzon Allah sallallahu yana sallan dare kafafuwa suna kumbura har sai na Aisha tana cewa ya rasulullahi ashe ba Allah ya gafarta maka zunubanka ba annabi na yi ruwan annabi da zunubi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gafarta maka tun daga farko har